عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير والبر والعاجل والآجل لما علمنا منه وما لم نعلم به، ونعوذ بك من شر كل عاجل وآجل لما علمنا منه وما لم نعلم به. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله فنكون السبب بإذن الله، ولد الله يسامحنا أنكما كنا لديه زامر الأنفاني لسورة خمسة تنبيون. كما إن مكسك مهمة تنبايا شيني كان مجانا لكي سيئ يلي سورارك يا أمور سكي سيئك كي magana da ita saban kowa na karatu wanda yake ba dole ya zama wani tunki da tsawon rayuwarsa zai iya bukatar wannan karatu ba. Akwai karatu da yawa dan adam sai yi wanda har ya rayu ko masu ba da Allah ki da bai taba bukatar wannan karatu ba. Malamai suna misalai kamar yanzu misali abin da ya shafi mallakan bayi da cancan su ko abin da ya shafi wasu nau'o'in zakka ga wanda shi amma a ce zakar rakumi ga wanda shi ko ganin rakumi ma bai taɓa yi ba. Kaga duka wannan ilimi ne, amma ilimi ne wanda kila ba zai taɓa bukatar su yar a cikin ibada ba ko su kazaya da kika a cikin ibadu na sama da alula da sauransu wanda za su taɓa faruwa da ɗan adam ba a tsawon rayuwarsa. Don haka duk da muhimmancin karatu ya zama daga wani littafi ana yi bai kai muhimmancin kai tsaye ya zama amsa tambayoyi. Amma take yau farawa ne ko muna da tambayoyi a ƙasa da yawa rubutattu na zaɓi za mu fara da amsa wani abu daga cikin waɗannan tambayoyi rubutattu sannan kuma ɗan abin da ya rage na lokaci za a yi karin amsa tambayoyin da ake da su daga ƴan uwa. Allah ya taimake mu. Wannan tambayar da yake da ita ya ce mutum ne ya rasu ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa a raye kuma da yaran mamacin su biyu, ya rabon gadon su zai kasance. Wannan yana cikin mafi saukin rabon gado da Alƙur'ani ya faɗa a cikin ayan gado sananniya yusikumullahu fi auladikum idzakari mislu haddil unsayyin. Wato rabo ne mai sauki, za a raba shi, za a raba abin da ya bari kashi shida, baba ya ɗauki kashi ɗaya, mama ta ɗauki kashi ɗaya, abin da ya rage kuma a raba wa ƴaƴan idzakari mislu haddil unsayyin. Mutum ne ya ɗauki azumi a Nigeria sai ya je ƙasar waje, to wani lokaci zai yi amfani da shi wajen shan ruwa, lokacin da ya ɗauki azumi ko lokacin ƙasar da ya je. Ai dama irin wannan kullum za ka yi amfani da inda kake ne a lokacin, tunda yanzu kana ƙasan waje to lokacin shan ruwansu shi ne lokacin shan ruwanka, ba lokacin kai na ga shan ruwan ba. Musamman idan bambancin ba mai yawa ƙwarai ba ne, amma idan ya zama bambancin ya yawaita ƙwarai, misali mutum ya ɗauki azumi a nan sai ya tashi ya tafi ƙasar da ile ya fita daidai lokacin sahur, a ƙaddara zai iya shiga wata jirgi ko wani jirgi mai saurin da a awa ɗaya ko biyu zai isa ƙasar da su kuma suna cikin shan ruwa. Kaga wannan bambancin ya yi yawa ƙwarai, amma duk da haka dai zai sha ruwa tare da su. Amma abin da ya fi dacewa na makamancin wannan mutumin shi ne ya haƙura da azumi a ranar da zai yi tafiya, tunda dama matafiye yana cikin waɗanda suke da rukhsa na shan azumi. Amma da bambancin kamar awa ɗaya ko biyu a cikin matla'i, to wannan dama babu kukwanto za ka yi amfani da ƙasar da za ka ni.
wannan ya ce ne mutum ne bayan ya yi alaula sai ya mika wa mace abu sai hannunsa ya taba ta da kuskure ya matsayin alaulansa alaulansa lafiya ba wani abu shi dama ai ko malamin malikiya shi dama abin da yake warware alaula ai asali ahdaf din su kuma asbabu ahdaf saboda mazinna kawiya ne na hadaf din to dan haka misali bacci ya warware alula ne saboda karfin zaton cewa kun mutun yana bacci zai fitar da hadaf ko al'ainu wika'us sahi fa idza namatil ainani istadmatal wika'u ko mubashara da wasa da sauransu da mace misali iyali sai warware alula ne saboda karfin zaton cewa yin haka din sai haifar da fitan wani abu wanda yake warware alula amma ba wai dan shi kanshi wannan abin a asalin shi ba to dan haka ko malama malikiya ai kaga sun sharbanta sharadi guda in ya sami jin dadi a yin wannan abin ko ko yana fitin dadin ko bai samu ba saboda karfin niyya dan haka dai wannan babu wani abu gaban gadon da aka yi sama da shekara 10 wanda ke kula da kayan ya sayar da wasu kayan ba tare da izinin su ba sai yanzu masu gadon suka nemi dukiyar su kuma babu ita sai biya kayan a yanda aka yi musu kudi a shekara 10 da ta wuce ko ko za a yi musu kudi na wannan lokacin a'a ai kaya zai biya tunda kaya zai biya ai babu ganin ya biya kaya a kudin su na wancan lokacin saboda shi kudin su na wancan lokacin ai ba sayarwa suka ce yayi musu a ce misali sun ce sayar mana da kayan kayan mu din nan su magadan sai ya sayar sai kudin ya bace to idan zai biya yanzu zai biya a kudin wancan da ya sayar ne a wancan lokacin kamar yanda muka sani ko min yaya aka sami karyewan kudi ko da yake wasu malamai sun yi magana da muna yawan bayanin shi ko idan ya zama ya zama kasa da sulusi to shine za a mayar da ainihin kudin amma in watan bambancin da aka samu na karyewan kudi bai wuce sulusi ba to shine za a ce ya mayar da ainihin amma in ya wuce sulusi to za a koma kima saboda wa sulusu kafi to amma wannan ai qaulan wahidan ko ya mayar musu da kayan su ko ya mayar musu da kiman kayan su a yanzu tunda ba da izinin su ne a ya sayar musu da abin da suka gada ba me ake nufi da yabon annabi da hukuncinsa a shari'a duba la'akari da masu yabon annabi na wannan zamani waɗansu daga wasu cikin malamai suna nuna hakan ya saba wa shari'a yabon annabi sallallahu alaihi wa sallam sashen addini ne sallah ma gata nan a cikin ta baka gama ta sai ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu haka ka yi kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan duka nau'i ne na yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sashen addini ne ranan alhamis da ta wuce muka karanta maganan Al-Allama Ibn Taymiyyah ko da yake cewa yabon annabi ma shine addini yabon annabi da tsananin girmama shi da tsananin tawqir din sa shine addini rasa wannan kuma shine rasa addini wannan kan ba kokonto a ciki amma kila ba malaman inde malamai ne kamar inde fada kila ba suna magana akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kila suna magana a yanayi ne wannan baya nufin ya jaza maza da mata su cakuɗa ko suna rawa saboda yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai jaza ba ko da yake ba yana nufin cewa mace ba za ta yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace za ta yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman idan ya zama muryar ta ba fitina bane ko kuma ma dai ko da ma wanda take muryar nata mai zakin murya dan galiban da ma an san dai wanda za ta yi waka mai zakin murya ne matsala ce wanda take
mafi yawan malamai ba su ganin harar sai dai idan muryan zai zama fitina alqiyan din nan ko ko alqina wanda mun san dai matsayin su a cikin shari'a to ko kuma abubuwan da aka amfani da su wajen yabon kila an hada da kayan kada kade wanda wadanda shari'a ba ta yadda da su ba wadannan duka su ne za su zama kila abin da shari'a za ta yi magana a kansu ko da yake kayan kada kade mafi yawan nau'o'in su mafi yawan malamai sun tafi akan rashin halaccin su amma akwai wanda suke ganin ba wani abu shi kida akan kansa ko da yake wannan shine kaulin ma dai mafi yawan muhaqqiqun daga cikin malamai wato wanda suke magana akan as-sama sama shine kawai kida kowani iri sun yi maganganu da yawa akai amma dai ta hakiki shine shi akan kansa ba shi da hukunci shi akan kansa ba shi da hukunci amma kayan kidan suna da hukunci amma kaga yanzu ai kila kidan ma hada shi ake yi ba da wasu kaya bane to kayan kidan kansu suna da hukunci shari'a ta haramta su in ba wasu dai dai ko ba kaman addufu to zai sami hukunci ne shi sama gurgurdan halin da aka yi shi da abin da ya haifar idan ya zama misali an wuce iyaka cikin kada kade mutum rayuwar shi ya zama kada kade da sauransu kaga ya haramta saboda wuce iyaka kaman ka ce kwallo ne kallon kwallo misali da wahala mutum ya iya makallon kwallo hukunci kawai haka nan nau'i ne kawai na nishadantarwa to amma zai iya haramta idan ya zama ya hadu da me suna abin kimar me suna shi chacha ila sanya kudi da makamantan wannan ko bayyana tsiraici ko makamantan wannan ko wasu abubuwa ne da suke kewaye da shi to haka shi ma kida din a kan kansa ba za a iya cewa kai tsaye ga hukuncin shi ko da yake mafi da yawa daga malamai sun tafi akan haramcin nau'o'i da dama daga cikin sa amma kamar yace al muhaqqiqun wato wanda suka tsaya suka bi abin dalla dalla suka kalli abin suka kalli dukkan fuskokin shi za su ce ba za a ce wato an ce as-sama ba wai kida bane kawai har da duk wani abu dai rera wani abu a duk yana cikin sa to ya danganta da halin da aka yi shi idan ya zama an yi shi a yanayin da dan akwai wanda kana yi ma ana yi kila zaka ga yana tayar da wasu nau'o'in sha'awa ko akwai nau'in kidan da haka yake akwai wanda kuma shi kila ma zaka ga kila zai kwantar da zuciya ne ya sa wani nau'in natsuwa da sakina a cikin zuciya ko to saboda haka ya danganta da me ya ta'allaka da shi kuma sannan a wani yanayi aka yi shi shine zai halatta shi ko ya haranta shi dan haka shi dai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asalin sa shine addini amma wasu abubuwa za su iya bijiro masa ko ai amfani da wasu kalmomi wanda ba su dace da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ma kaga wannan ko saboda rashin ladabi ko kuwa a kalmomin ba a sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da su ya sifanta su da su watan dai wasu abubuwa ne da suke kewaye da kila amma ba shi kan shi yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wani na tambaya maganin shawara da ake amfani da karfe sai an kona shi a wuta a sa mutum a jikinsa ya halalta kamar alkayyo kenan to alkai ya zo a hadisai daban-daban wasu hadisan suna nuni da haramcin shi kamar hadisin Ibn Abbas da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa anhaakum anil kayy akwai hadisai hadisan Anas ibn Malik hadisin manzon Allah sallallahu alaihi yayi wa Sa'd ibn Mu'adh umurni da yayi kai da sauransu wanda dai a ƙarshe dai malamai sun hada waɗannan hadisan gaba daya suka ce wato ba za a iya ce makayyu haramun kai tsaye ba illa dai za a iya yin shi a babin lalura ne idan ya zama babu sauran hanyoyin magani wato sauran hanyoyin ba su da tasiri ko ba su da amfani
kuma likitoci suna kyakkyawan zaton wannan hanyar shine hanyar da za a sami magani a cikin sa kadai to babu laifi za a yi shi amma idan ba haka ba to rashin yin sa shine mafi alkhairi wannan ya ce a tsari irin na kasar nan shine doka a kasar nan shine constitution da musulmai da krista suka yadda za su yi aiki da shi yace zai iya neman mulki domin ya taimaki masu in taimaki masu addini na in cutar da waɗanda ba su da addini na ko kuma in taimaki ƴan bangare na in cutar da waɗanda ba ƴan bangare na ba to ai tsarin mulkin kasan da ka ambata da farko shi kanshi bai yadda da wannan ba balle kuma tsarin musulunci balle tsarin musulunci na adalci addinin musulunci ya ginu akan adalci ga kowa da kowa wa idza qultum fa'dilu wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa da sauran ayoyi da hadisai da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suke nuna wajibcin adalci akan kowa ko da makiyi ne dole ne ai masa adalci idan ya zama haƙƙin sa ne dole a bashi haƙƙin sa idan ya zama shine mai gaskiya dole a bashi gaskiyan sa akwai kissa shararriya da muke yawan bayarwa amma dai babu lokaci na tarihin al'ummar musulmi amma dai ya ishe mu kissan Shuraih al-Qadi na sayyidina Ali karramallahu wajhahu ko wanda yazo da mas'ala aka tambaye shi sheda yace bai da sheda sai ƴaƴan sa aka ce to ƴaƴa bai yahudi yace bai da ƴaƴan shi sai mai sheda ba za su iya duk da yake kaga mas'alan a ce da ba zai sheda ba mas'ala ce wacce take ba sheda adili ne ko da akan baban sa din zai sheda zai faɗi gaskiya dan haka ba asali bane to amma duk da haka saboda gujewa shubha duk da haka aka baiwa ba yahudi dar din sayyidina Ali saboda bai zo da sheda ba wanda kuma shine amirul mu'minin yana sarkin mu'minai dan haka addinin musulunci bai yadda ko kadan kai adalci duk wanda ya tunanin wannan hidima ce ga addini a hakika sabawa Allah ne ma a lokacin da yake tunanin zai bautawa Allah idan kai yadda zaka dauki amanar al'umma to dole kai ada'in wannan amanan sarfin nazri wa zaka yi ma wa zai amfana da ita da ka zama kamar yadda muka yi ta fadi a tafsiri kila dalilin tambayin kenan da mutum ya zama selective ya zama mai zabe a cikin adalci zan yi wa wani ba zan yi wa wani ba ya zama azzalimi dole ne adalci a yi wa kowa sannan mutum ya zama mai adalci a cikin aikinsa dan haka idan mutum har zai dauki amanar al'umma dole ya tabbatar bai bambanta al'umma a cikin adalci cikin tasarruf cikin hukunci wannan ya ce mun yi tambaya akan waqf da cewar ya kamata a fara a nan kila nan yana nufin wannan masallacin amma malam bai bada amsar tambayan ba dan Allah ma neman karin haske game da wannan masala to karin haske game da ma'anan waqf ko karin haske da game da fara waqf a national mosque ma'anan waqf dai sanannen abu ne waqafi shine wani abu mai amfani da mutum zai aje don Allah don amfanin wasu mutane ya bayar da shi akan wasu suna sabani akwai sabani tsakanin malamai wasu suna ganin bayar da shi har abada wato ba lokacin da zai dawo zuwa gare wasu kuma suna ganin koda na wani lokaci ne ba komai kuma wannan abin mai amfani ba dole sai kaya kawai ba koda kudi ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kayan kwalliya ma kaga saboda kimanta ƴan uwansu har kayan kwalliya gol da abin wuya da dan kunni suna waƙafin shi sai sa aji idan mace za ta unguwa ba ta da dan kunnin da za ta sa ta kwalliya sai ta je ta dauki na waqafi ko tana da wata munasaba amarya ce za ta yi aure tana son ta wa mijinta kyau sai ta je ta dauki wannan na waqafin ta kwalliyanta da shi bayan ta gama sai ta mayar kun manta hadisin ayan ce mama ai in ka tuna
yayi abin wuyan da Nana Aisha Allah ya kara mata yarda tace ya fadi tana nema kilada afwan ai ai tace na yar uwarta Asma'u ce ko ta ara saboda haka waqafi ne to kuma haka suma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun rika irin wannan waqafin dan wato ina so nuna mana har a cikin abin da zaka ganshi kaman kamali ne wato ba abu ne wanda yake ainihin bukatun dan adam da yake matukan bukatun shi ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna waqafi har a cikin irin waɗannan abubuwa duk abin da kake ganin kana da fa'id a cikin sa zaka iya aje shi dan bukatar al'umma to yana da kyau mutum ya koyi yin waqafi a cikin national mosque lalle na taba zama shugaban wata committee hadaddiya ta wannan masallacin da masallacin An-Nur wanda aka hada domin samar da waqafi tsarin waqafi a garin Abuja wato muassasa hay'a ta waqafi kuma mun gama aikin mu mun kuma kaddamar da report saboda haka ni kuma ba mai zartarwa bane so abin da yake kaina ina ganin ya kare daga wannan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya bada ikon aiwatarwa amma lalle an yi aiki mai yawa kwarai da gaske jointly tsakanin wannan masallacin da masallacin An-Nur akan yanda za a sami kakkarfan tsari na waqafi a garin Abuja ba ma waqafi kadai ba har da zakka zakka da waqafi amma idan mai tambaya na tambaya akan kaina dan mutum shi kansa ya sani ni kusan duk abin da ka gane da shi waqafi ne kusan duk abin da nake da shi waqafi ne duka ina fata Allah subhanahu wataala ya sa lokacin da zan koma zuwa ga Allah ya zama duk abin da na mallaka a duniya ya tafi cikin waqafi amma ko a yanzu akwai investment wanda kuma ba wai wani ne ya kawo kudi ya bani yace in yi ba da wahalan zufan kaina ne Allah ya ta taimako aka samar da wannan investment din mai tarin yawa kuma dukan shi waqafi ne akalla za a iya cewa wato nace mai tarin yawa a matsayina ni na almajiri mai yawa ne alhamdulillah akalla za a iya cewa yana samar da miliyoyi a kowane wata kuma dukan sa waqafi ne amma waqafi ne akan wasu abubuwa dan kar in je in faɗi wannan wani ya zo ya same ni ya ce min a bashi daga cikin wannan miliyoyi waqafi ne na wasu abubuwa tsayayyu abubuwan guda biyu su ne dau hidiman ilimi ga almajiran ilimi su zauna su yi karatu masu karatu mai zurfi na addini wanda suke munqati'un lil ilm ba abin da suke yi sai wannan da hidiman marayu daukan karatun marayu waɗannan abubuwan biyu su wannan waqafin yake kula da su alhamdulillah ina da experience da nake ganin zuwa gaba kila yana bukatar sharing watan a zauna da wasu a yi bayanin me muke yi ya ake yi a wannan janibin al'umma tana bukata amma dai gaskiya kusan duk abin da ake yi kusan duka fiye da 75% duka waqafi ne duk abin da ka gani ka ganshi kaman da girma lokacin da zamu fara akwai wani attajiri a Masar na taba da kissan shi lokacin da ya rasu a nan wajen da kissan sa shi ya koya min naga to bari in gwada mana alhamdulillah an gwada kuma ana ganin alkhairin abin da aka gwada din wanda yayi investment ya rasa partner na 10 sai ya ce Allah ne partner shi na 10 sai ya ba Allah a matsayin share na 10 na Allah ne so duk abin da aka samu 1/10 na Allah ne a haka yayi ta yi karkashin wannan investment din har dai sai da ya kai wa ya bada kansa gaba daya da kamfanin gaba daya da duka investment din ya ce ya ba Allah da sharadi daya kawai shine kada Allah ya bar shi ya bukaci wani abu daga wani amma duka abin da yake da shi to karkashin wannan har university da institutions da yawa har titi sai da aka rika yi da kudin wannan waqafin titi ka san ko abin da titi zai iya costing alhamdulillah daga nan mun gwada ni haka Allah ya halicce ni da na ga abu wanda ya bani sha'awa zan kokarin bari ni ma in gwada zai yi
to kuma mun gwada din sai muka fara mu ma sai na fara investment wata makaranta sai nace amma wannan makarantar duk abin da ta samar kashi ɗaya bisa uku na Allah ne ana nan a haka na Allah nan zai rika tafiya wajen wasu ayyukan addini kawai ana nan har sai da ya koma duka 100 bisa 100 na Allah ne sai aka ƙara to kuma na Allah sai kuma ya rika samar da wasu to da na Allah ne to shikenan a wannan account din na Allah sai kuma a fara yin wani kuma ana nan kuma shi ma sai ya cika shi ma sai ya zama ƙari to a haka dai abubuwa alhamdulillah sun yi girman da sun isa su tsaya da kafafun su kuma muna fatan wal abin da zai zo a gaba yafi haka da yawa insha Allah dan haka waqafi ana cikin sa ba wai kawai ana fadi da baki bane ba ana fadi da baki bane alhamdulillah kuma muna ganin tasirin gudanar da shi akan haka din muna da makarantu da yawa dukan su waqafi ne a kowanne da abin da aka yi waqafi dan shi dukan su so duk inda ka je ka ga makaranta aka ce ta Ibrahim Maqari ce to ta waqafi ce duk inda ka ganta waqafi ce ta wani abu kuma alhamdulillah kuma ba wani naje na roƙa ya bani kuɗi nayi ba ina ƙara maimaita wannan ba wata ƙasa ta bani kuɗi dan iyo ba kuma wani ya bada kuɗi dan ayi ba ba ko ɗaya wallahi kawai Allah ne yake kawowa ake kuma tafiyar da shi a cikin wannan waqafin na ilimi kuma alhamdulillah abin yana tafiya yanda fiye da yanda muke zato mun gode wa Allah wato babban wahalan da ake da shi a cikin wannan duka shine idaran ba kuma waqafi ba kawai dukkan ayyukan addini idaran shi gudanar da shi wahalan yafi wannan ban taba shi ba ban taba wannan janibin ba gudanarwa yafi komai wahala ba wai mutane da za su iya bada abu da yawa ga yanan dan Allah amma ya za a gudanar wa zai tsaya akai ya tabbatar abinda aka nufa da shi din nan shi ake yi to ba abin da ya kai wannan wahala Allah ya yamu wani ya ce mutumin da ya saki matarsa saki daya ya maido ta ya sake rubuta saki biyu kuma amma kafin ya bata sai mahaifin shi ya karba ya yaga takardar ya danganta idan lokacin da ya rubuta takardar na saki na biyu din da niyan saki ne da niyan ya sake ta ne to ta sauko amma idan da niyan zai rubuta ne ya je ya shawarci baba idan baba ya amince shikenan in bai amince ba bata sauko ba to ai kaga bata sauko ba Allah ya ce miki wana tambayan dan baiwa yana cin gado to ba da bane me zai hana shi cin gado ai da ne shi ma kaman kowane da to amma akwai ma ƴaƴan bayin ne to in akwai to yana cin gado akwai su kila a wasu wurare fi fara nitaqat dayyifa jiddan so yana zai yi gado kaman kowane da wannan yana tambayan fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi na hadisi سيدنا عبد الله بن عمر نازل كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته الامير راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع في اهل بيته وهو مسؤول عن رعيته والمراه راع في بيت زوجها وهي مسؤوله عن رعيتها والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته انا مهم من حديثي واتو yana nuna mana falsafan shugabanci to yanda muke tunanin shugabanci ahadiyatul ittija tana tasowa daga wani waje zuwa wani waje daga shugaba zuwa na ƙasa san ba haka abin yake ba yanda shugaba yake shugaban na ƙasa haka na ƙasa yake shugaban shugaba wato yanda kowanne yana da wani role na shugabanci a cikin ginin al'umma idan delegates da yanzu suke kaka idan ba su tashi sun yi wajibin su da Allah ya daura musu ba idan ba su kiyaye amanar Allah ba to za su kawo dalilin da shugaban da zai cutar da al'umma zai zama waba zai zama cuta ga al'umma ƙasa za ta ci gaba da rikirkicewa da lalacewa
ko to kaga kullukum ra'in lokacin da sun nasu ri'ayar take kenan lokacin da ya wajaba su tashi su yi wajibin su kin yin wajibin su da kyau shi zai kai zuwa ga samun rubabbun jagorori da za su zama cuta a cikin al'umma dan haka kowa da kowa in muka kalli matsalar da muke ciki yanzu a kasar mu matsala ce wanda kowa yana da gudunmuwa a ciki illa man rahima rabbuk kowa yana da gudunmuwa a ciki malamai da gudunmuwan su limamai da gudunmuwan su sarakuna da gudunmuwan su talakawa kowa yana da gudunmuwa gurgudan saboda haka idan kowa ya tashi yayi wajibin sa yawanci abin da yake ba mu wahala shine kamar abin da tun muna yara muka saba ji nan maganar Bahaushe laifi tudu ne to da zamu iya kokari mu koma mu duba abin da zamu iya mu kanmu kowa ya koma ya duba me zai iya ya gyara ikar dinsa daidai abin da zai iya kuma kar ya zama in ma'a kar ya ce idan mutane sun gyara zan gyara in ba su gyara ba shikenan nima a biyari ma a shakida a'a ya dage akan wannan wajen da zai iya gyarawa yake kansa ya tabbatar yayi abin da ya wajaba to da kowa zai yi wannan to da al'umma za ta ci gaba kuma ita al'umma tana da saurin tasirin tuwa da mai kyautatawa saurin daukan abin koyi daga wanda yayi abin da ya kamata dan haka dai a takeice abin da hadisin yake koya mana kenan wai wannan yana tambaya menene sifofin waliyi ai suna da yawa kwarai amma dai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun amma dai koko mu koma hadisin shi zai fi ganar da mu sifan waliyi amma dai wannan kinda wata rana ayi karatu mai yawa kai hadisin da ake cewa hadithul wali hadisin bukhari ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani fa idza dhakarani fi nafsi ba shi ba ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha menene farkon man adali waliyan masha Allah shine farkon hadisin man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wanda yayi mun kiyayya da waliyena to Allah yace to nayi izan na fito na yaki da shi to sai yake bada wane ne wali a ɗaya juz'in hadisin sai yace to bawa na ba taba kusanta na da abin da ya kai farillan da na fardanta masa to bayan nan kuma in ya ƙara da nafilfili akan wannan farillan to an shiga layin wilaya ke a kyautata farilla sannan kuma a daura da nafilfilin nan a cikin dukkan fannoni wato nafilfili ba sai na ibada na sallah da azumi da sauransu ba a cikin komai da komai cikin mu'amalanka da dan uwanka mutum cikin kyautatawanka mutum hadisin mutumin nan da wanda ba mai kiyamun lailin baya komai amma baya kullatan kowa a zuciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dan aljanna ne cewa dan aljanna ne yana nufin shi waliyi ne saboda haka mutum in aka ce waliyi a takaice shine mutumin da ya zama ganinsa Allah ne jinsa Allah ne baya watan an ce ganinsa Allah ne jinsa Allah ne yana mu'amala dan Allah kawai ba ruwan shi da wani Allah idan sai mu'amala da kai ba kai yake gani ba Allah da ya sa ya kyautata maka yake gani saboda haka yana kyautatawa dan Allah idan rayuwar shi gaba ɗaya shi da Allah yake mu'amala yana yi dan Allah ya ce ayi yana bari dan Allah ya ce a bari to wannan mutumin shine waliyi in ka same shi wani ya ce ya halatta a wanke najasa da ruwa mai sabulu ya halatta sai da alma'ul mutlaq ko dai ke wannan shine fatawan malaman malikiya sai da alma'ul mutlaq amma ni ina tafiya tare da fatawa ta mazhaban hanafiya a cikin wannan matsalan saboda shi fitar da najasa in muka kula
ibada ce wanda ma'qulatul ma'na an san ma'ananta ma'ananta a kawar da najasa so duk abin da zai kawar da najasan gaba daya in aka kawar da shi najasa ya kawo wannan shine fatawan malaman hanafiya kuma atma'innu ilayhi saboda dalilai da yawa kaman hadisin matan nan ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko inni imra'atun utilu dhayli wa amshi fil makanil qadhir qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yutahhiruhu ma ba'dahu tana tafiya a waje mai datti mai kazanta najasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in ta taka ta ja tufafin ta kuma a wajen da yake shi kuma mai tsafta zai tsarkakar da wannan kaga kasa ne amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa yana tsarkakarwa ko yana tsarkakarwa saboda haka duk abin da zai kawar da najasa gaba ɗayan ta ajina nufin ainuha ba atharuha ba zai kawar da ainun najasati to za a iya daukan shi tatahiri ne wallahu ala wallahu ala amma dai wannan kamar yadda nace minority fatwa ne fahimta ne amma ina ganin yafi dacewa da saukakawa da kuma maksadin tsarkin in ka lura ma ko shi kanshi tsarkin jiki ma shari'a ta yadda ai istijmari a wajen tsarki wanda yake kuma kaga ba al-ma'ul mutlaq bane so duk abin da zai kawar da ainun najasati za a iya daukan shi mai tsarkakewa ne a cikin tufafi saboda dai shi datti ne kawai manufa wannan kazantan a kawar da shi so duk abin da zai kawar da shi za a iya itibarin shi tambaya ta karshe yana cewa mutum zai iya zama tare da mace a cikin mota mai hukuncin shari'a a cikin zaman mutum ya zauna namiji da mace a mota ko akan abin hawa da sauransu bai halatta ba bai halatta ba abin da yasa ban bude kofar babin lalura ba saboda ba lalura bane ba wata lalura cikin wannan yawancin mutane ba su gane abin da shari'a take nufi da lalura in tace lalura baka yawancin mutane ba su gane abin da ake nufi da lalura idan shari'a ta ce lalura wata rana in Allah ya yarda za mu bayanin lalura lalura wannan baya cikin lalura dan haka bai halatta ba mutum ya zauna tare da wata mace ajnabiyarsa wanda ba halal dinsa ba wato jiki a jikin juna sai inda zai yoyo ababin lalura inda zai yoyo ababin lalura to kuma kowa ya san menene lalura kowa ya san menene lalura wannan baya cikin abubuwan da za a kira su lalura zaman mota na'am akramak Allah bismillah kai dai kawai sabon abu ne amma da ai mu dai muna kanana ma ai Hausawa ma yabon su ba kida da a ciki ni tasowa na san yabo irin nasu malam Aliyu na Mange irin nasu malam Akilu Aliyu da makamantan su wanda ba wani kida da ake sawa kuma yana da matukan karbuwa cikin al'umma da ma'anona masu zurfi sannan kuma ka koma can na larabci irin masu yin irin su ishiriniya alburda diwani da sauransu ba tare da sun sa wani kida ba zan iya cewa kidan ya zo a lokacin muna jin shi bakon abu akwai wata mai karanta alburda da kida maula ya salli wa sallim daiman abada muna jin shi wani bakon abu gashi yabon manzon Allah ga kuma kida a ciki muna ganin shi bako kwarai wuce kida sosai ana kida kuma ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa ina magana in dace mu yarintar mu ba jejiye ne ba wani mu na jejiye ne ba wani can nesa bane to saboda haka wannan duka abubuwa ne wanda suka zo kwana-kwanan nan ni ba zan iya cewa wato ni bana cikin mutanen da za a yi wa fatawa akan kida bai dace in yi fatawa akan kida ba saboda raina ba ya san shi raina halitta na ba ta so saboda haka kila ba zan yi wa masu yi adalci ba idan zan yi fatawa akai halitta ta ba ta so in kana so in sami qabd
to kasa kida to kila bazan iya masa adalci ba amma dai a takeice na fadi gurgurdan abin da na sani game da fatawan malamai so gaskiya ban so in ce haramun ne yana da hadari kwarai haramta abu kai tsaye haka amma dai ya danganta da kalan kidan ya danganta da kayan da aka yi amfani da su wajen kidan ya danganta da abin da kidan yake iha'i yake kaiwa zuwa gare shi duka waɗannan abubuwan su ne za su mayar da abu haram ko halal na'am akramakum Allah amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba an zo wata rana an kawo amarya haka ba wani ba komai bai ce haba ce kudan sa dan waka mana kuna dan nishadi so nishadin a addini yana da asali ko yace ku dan har ya ba su misali ga abin da za ku rika cewa atainakum fa hayyuna nuhayyikum ko da kuma hadisin mutanen habasha nan shi ma suna wasa a masallaci da sauransu so nishadin yana da asali a addini ba wai takura kawai aita daga karatun qur'ani sai hadisi ba wanda yace haka dole a samar da nishadantarwa amma a cikin hudud din da shari'a ta yadda da shi da abin da yasa nace ba lalura wacin aka ce lalura abin da ake nufi da lalura fa shine abin da zai iya haifar da rasa rayuwa idan ba a yi ba ko kuma shiga matsanancin wahala an fahimta to amma mota kawai abin da in ka kyale wannan wata za ta zo ai kwata-kwata bai zama lalura ba baya babin lalura mafi yawa ma inda za a in cikin gari ne za a iya takawa a kafa aje so ba za a taba kiran sa lalura ba sannan kuma inda zamu ce mu yanzu a garin mu fatan abubuwa ne fa in aka koya za a iya in muka ce mu a garin mu yanzu duk kujeran baya an barwa mata a mota kujerun tsakiya kuma da na gaba shine sauran mutane za su zauna amma duk kujeran baya shine na mata duk wanda yazo ba zai zauna tare da mata a wannan kujeran ba shikenan fa da mun ce ga yanda muke so zai yuyu fa a garin ruwan mu to ka gani ba zai dauki mace ba to ka gani saboda haka abubuwa ne masu sauki sai mu ta kiran su lalura mu ki gyarawa Allah ya taimake mu na'am akan haka alaikum salam aure ko ku ya ku kana so ko yi musu ba ko ku yin bazi kana so passport na su kuma ai ku ta gura so ya li sa passport mun na sa sai su ce sai ka aure sai na ka sa na aure ina ganin bai halatta ba gaskiya bai halatta musamman rantsuwan ba ka da mata din bai dace ba bai halatta ba wannan kenan sannan kuma ka san malamai suna magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi cancantan alƙawarin da yafi cancanta a cika shine alƙawarin da ka halatta auratayya mastahalaltum bihi alfuruj aka halatta auratayya a dalilin shi so da kai idan aka alƙawari a aure yana da muhimmanci a cika shi ko da yake wasu na ganin cewa idan alƙawari ya zama ya saba da wani asali na addini da sauransu din akwai maganganu akai amma dai a gaba ɗaya umuman wannan ba abin da ya kamata bane kuma baya cikin laluran da za ta sa musulmi ya saka kanshi a ciki amma aure a kotu ba wannan ne kadai nau'in auren kotu ba domin kasashe da yawa na larabawa ko a ce gaba ɗayan su ma ba su itirafi da auren da ba a yi shi a wajen kamar a ce a kotu ba suna da wani alma'zurul shar'i wanda kamar a ce shine kamar alkali ne shine kadai aka yadda ya daura aure to in dai ba shi ya daura aure ba su itirafi
auren mu da muke yi shi suke kira azwajul urfi irin namu mu nan yanzu ba a yi tibarin shi na'am na'am sula manzan Allah فليحلف بالله رنسوا wanda shari'a take itibari a matsayin rantsuwa wanda yake da hukunce-hukuncen rantsuwa to ba a yi sai da Allah subhanahu wataala amma rantsuwa da wani Allah subhanahu wataala lahuni kawai ba wato in mutun yayi shi ba ya da wani hukunci na a ce wannan haƙƙin rantsuwa ya hau kansa illa kawai wani abu ne wanda larabawa suka yi amma ba da nufin rantsuwa wancan wanda shari'a take itibari in wancan rantsuwan ne ba a yin shi sai da sunan Allah subhanahu wataala da kuma ɗaya daga cikin waɗannan harufan da ake rantsuwa da su guda uku amma idan ba haka ba za a adatan akan ce wahayatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam na rantsa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wan nabi sallallahu alaihi wasallam amma duka wannan ba rantsuwa ne irin na shari'a ba kawai dai nau'i ne daga cikin nau'o'in akkada zance wato tabbatar da magana na'am akrama kallah lokacin sallah bai yi ba to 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 ba laifi na'am tasako shikenan ba shi bata ya ce in ta fita bakin aurenta kuma ya dawo ya tarar bata to wallahi lafazin yafi ishara zuwa ga but amma ka san ban cika son amsa irin wannan tambayan ba sai in ya faru da mutum sai a duba lafazin da ya faɗa da circumstances din sannan sai a bada amsa akai amma dai zahirin lafazin yayi kama da saki gaba daya Allah ya kyauta amma ba fa na ce gaba ɗayan bane saki dai saki ne amma saki ne raj'i ko gairu raj'i to wannan wani abu ne wanda yanayi zai na gina ainihin gida bata kyauta ba bata kyauta ba ai wannan maganan ba wata magana ce mai zafi ba kila ma in muka kalle ta wata fuska mu dauke ta maganan soyayya ma duk da fadan zai yi kawai soyayya ne yana nufin cewa wannan auren nasu mutuka raba kawai ba sai a fahimce shi aka ba irin mutuka raba ba wanda zai iya shiga tsakanin mu ya raba mu bata kyauta ba Allah ya kyauta. Na'am. Ba komai anan kawai saboda yana da sunan mahaifinta ne ba dan tana kiran shi a matsayin babanta bane. Tana nufin mai sunan babana. Dai mai sunan babanta. Ba wani abu ne. Kawai tana nufin mai sunan babanta ne. Ai ba wani abu bane. Ba tana nufin shi kanshi babanta bane. Na'am. Menene hukuncin?
kai abin ka kaji Allah ya albarka na taba fatawanci won bi halatta amma dai na sassauta na dawo zuwa ga ra'ayin cewa a bar mutane su yi abin su Allah ya albarka sai dai ka kula akwai nahuƙoƙin mu'amala a ciki wanda ba su halatta ba to amma dai galibin mu'amalolin da ake yi din ba haramtattun bane amma akwai haramtattun kuma na'am akan haka alaikum salam ni fa ka san ni ma ina cikin wannan da za a ga kaman muna da wani zafi akan shugabanni amma ni fa gaskiyar magana ina ganin fa da mu da shugabannin duk ɗaya ne fa saboda ni abin da nake gani kawai mu koma kawunan mu mu shagala da kawunan mu mu gyara kawunan mu kawai shugabanni kuma mu masu addu'a kuma mafi girman hanya ma na kiyamatan barna shine kai ka kula akan kanka kai ka gyara kai kai abin da ya kamata amma lallai kaman ka san mu halin da ake ciki amma hali ne duk mu muka jawo kanmu duk mu muka jawo kanmu duk abin da muke ciki abubuwa da muka saya ne mu muka da sanin mu muka jawo kanmu abin da muke so ne wato ranmu yana so hankalin mu baya so shine abin da yake faruwa Allah ya gyara mana na me ma ba za ta ce ba inde mata ce ai ba abin da za ta ce kawai yayi hakuri da duk wannan kalmomin a wannan lokacin kawai yayi hakuri har yayi auren sa ba abin da ba za ta ce ba yayi hakuri kar ya dauka kar ya dauki ma'anonan kalmomin na zahiri kar ya dauki ma'anonan su na zahiri ya rika dauka kawai su haka Allah ya halice su ba inda za a yi da su kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj saboda haka sai ai hakuri da su a haka a lallaba dai ai auren dai ai auren dai duk yanda za ta yi dai ai ta lallashin ta sai dai an yi dai tunda kai ka san baka ci amanan nata ba ita a wajen ta ai kula da amanan ta shine kar kai mata kishiya amma kar kai mata abokiyar zama kai kar kai mata kanwa amma kuma tunda shari'a ta yadda kuma akwai hikimomi na shari'a kan haka musamman ga wanda yake da iko ai hakan shine yafi dacewa kuma abin bakin ciki ina yawan fadin wannan mafi yawan mata ba zan iya fadin percentage ba za su zabi mijin su ya je ya nemi matan banza a waje akan yi musu abokiyar zama ya kawo musu gida kaga ba shi suke so ba addinin sa suke kokarin karewa ba ba lahirin sa suke kiyaye mishi ba damuwar su kawai feelings din su su wanda ba wani abu bane wannan a gefen shari'ar Allah ana barin sa ma saboda a dace da abin da ya dace da shari'ar Allah to kuma haka abin da zai zama ya kiyaye ka a lahirin ka ita ba wannan ya dame ta idai kawai kar ai mata abokiyar zama so a kyale ta kawai ai shi yasa nake bada amsan cewa ko da bata sani ba a je ai kawai a koye mata wallahi a koye mata kai in ka ga in za ta zama fitina da sani na nake fadin wannan mata ba su san fatawan amma gara a rika fadi dan su rika saukakawa dan in ba a yi musu haka za su ci gaba da amma in suka san cewa fa an mai gida fatawan ma kawai ya je ya yi bata sani ba to sai ya sai ta sassauto ta yi kokari a yi da sanin ta wallahi idan har ta dage sai a haka shikenan sai ya je ya abin shi ya je ya nemi a wani gari ko wani waje can ya aje wata mata ce karki yadda ta san kinana ba shikenan ba tunda ita ta jawo akan haka ba kodai yake na sani a mazhabin malikiya akwai maganganu da yawa akan wannan amma na san duka dai abin da nake faɗi na san hukunce-hukuncen maganganun malamai akai amma kuma na san cewa shi ne mafi sauƙi mafi alkhairi na'am a'a da Allah ya isa ga ya isa sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da zamu faɗa mun faɗa duk abin da zamu faɗa ka saurara duk abin da zamu faɗa akan wannan mun faɗa idan baka ji ba dole sai kowa ya ji abin da muka faɗi ba ko shekaran jiya mun zauna anan mun yi majalisi akan wannan abin kuma kar ka dauka muna faɗi ne dan muna son mice maimaita magana muna neman ma abin da zai mantar da mu
Saboda haka ba wani abu da zan iya ƙara cewa akai ƙari akan abin da na riga na faɗa. Kuma alhamdulillah a cikin shekara 30 da suka wuce da zan iya cewa na san abubuwa sosai da suke gudana a lamarin addini a ƙasar nan. Ban tuna na san wani abu wanda mafi yawan al'umman musulmi da malamansu da jagororinsu da talakawansu suka haɗu a kan matsayi ɗaya kamar wannan ba. So kuma jagororin gwamnati mutane su tausaya masu kuma su yi masu adalci. Suna yanayi mai wahala. Na san yanda nake da zafi akan wannan matsala. Na san irin duk maganganun da ni da iri na muke yi. Amma da mun sami kanmu a matsayin jagora, da kila matsayin da muka ɗauka ba za mu iya ɗaukan shi ba. Da ni governor ne, ko ni shugaban ƙasa ne, ko ni ministan shari'a ne, ko commissioner shari'a ne, da kila matsayin da muka ɗauka ba za mu iya ɗaukan shi. Mu rika tausaya wa jagorori, akwai abu da yawa da ba mu sani ba a cikin halin da suke ciki. Zai sun fika damuwa da abu, sun fika ƙin shi, kuma sun fika aiki don magance shi. Kai kana nan kana ta, mafi yawan talakawa mu ba duk kawai na baki ne ba. Mafi yawan talakawa mu ƙin su da abubuwa duk na baki ne. Shi yasa ina tun ina ƙarami na karanta maganar wani malami kuma ya yi min tasiri. Talaka baya zuhudu. Maganar ta yi min tasiri ƙwarai. Talaka baya zuhudu, baya gudun duniya. Ba a sanin mai gudun duniya sai wanda ya sami duniya ya guje ta. Amma wanda bai samu ba ai zai iya maka ce maka baya so kawai faɗi ne da baki. Amma wanda yake da dama, yake da dama a ganin su, wanda yake da naira 10 ya ba da naira 2 ko 5 ko 1 ko 3 shine zahidu. Ba wanda ba ya da kokobo yana gudun naira miliyan ba, wannan ba zahidu bane. Ai bai samu ba, ba sai in ya samu ya zai kasance ba. Kuma mun ga misalai ko mutane da yawa sun sami dama sun canza 100 bisa 100. 100 bisa 100. Ni yanzu ma yawancin masu magana ma tsoronsu nake ji. Yawancin masu magana tsoronsu nake ji. Akwai wani a cikin gwamnati da muna san shi ba musulmi ba ne, yana da yawan magana da criticizing corruption, da fighting corruption, da criticizing corrupt mutane. Yana da zafi kwarai. Na fira da wasu makusantan shi suka ce mun ba su taɓa ganin gafiya ɓera kamar sa ba a duniya. Baya bamban komai da komai cinyewa yake yi. Ɓarawo ne ajin farko. Makusantan shi kwarai. Da yawa suka faɗi wannan irin wanda ba zai yi a ce sun haɗu sun masa ƙarya ba. Amma a magana, in yana magana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, duk mai kishin ƙasa sai ya natsu. Amma da dama ta samu, makusantansa da yawa suka ce ba su taɓa ganin ɓera irin wannan mutumin ba. Suwa ne? Makusanta da su aka yi, da su aka yi, ai ba wai labari ba ne. Ba zan iya bayani da faɗi ba ne, ba zan iya bayani fiye da haka ba. Amma abubuwan da aka yi da su ne, ba wai abin da suka ji ba. Saboda haka kuma irin wannan suna nan da yawa, suna nan da yawa. Shi yasa kawai, na? Ban ji ba? Ƙwarai, ƙwarai, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Mu tausaya ma shugabanni, kuma abin da ba mu sani ba kar mu kutsa ciki. So da yawa wasu maganganu ne kawai na diplomasiya, kuma sun sami kansu a yanayi ne mai wahala. Da ɗan adam so da yawa yana ɗaukan khayar, yana zaɓi wani mawkifi ne zai fi zama maslaha. So akwai dai abu da yawa da misali kan wannan abin da kila ni ma na sani ba dole in iya faɗin duka ba. Don haka kawai dai mai masu fatan alkhairi, kuma mu mu iya ƙoƙarin abin da za mu yi don Allah, don Allah, don Allah. Allah ya taimake mu. Na makarantarwa.
Alaikum salam. Ya halatta ba mutun ne yayi zakka ya fitar da zakka na dabbobi amma saboda yana san waɗannan dabbobin sai ya ce wa wanda zai ba ba ruwan shi ba ruwan shi me za su yi da shi ba matsalan sa bane suka ce za su sayar a kasuwa sai ya ce to shi su fada masa kuɗin sai ya ba su kuɗin ai ba zakkan kuɗi aka ce yayi ba zakkan dabbobi ne dabbobin zai fitar idan ya fitar ya gamu da su a kasuwa to in ya saya wannan ya saya ne ba za a kira shi al'aidu fi sadaqatihi ba da hadisi yace kal'aidi fi qayyihi ko a ba za a kira shi haka ba amma idan wai ka zo ka zaka bada zakka amma ka ce a to amma wallahi dabbobin nan su ce a za su sayar sai ce to ni na saya a wajen fa kai dai iskuf ayi ba su farashin saya a kai dai ka ba su zakkan dabbobi idan daga baya aka hado a hanya ka saya to wannan wani abu daban ne ba akan sharadi ko akan tsararren abu ba kage inda yake kallo na yake ba fillatani ne da san sanuwa suna san shanun su na'am aka roƙa Allah kun zakkan da ya magana akwai wanda ya tambaya da su ba ku da sanin cewa zai isa cewa akwai mata tana da makaranta makarantar ya mata kaɗan amma akwai fili cikin makarantar ta tana da imamu kari da saya mata kuma dama lokacin da ya kamata ya fita zakka ya yi kuma tana cikin wanda ya ayyana ta ba zakka zai iya saya mata wannan filin da kuɗin da ya cikin kuɗin zakkan nan kaman za a kira sallah mujra idan aka kira insha Allah za mu amsa amma kauli mafi rinjaye shine a'a ba za a iya a'a ba za a iya ba wato to ina jin kaman alama ko ba haka bane Okay, to go back here and sell lavender. To just give my gun, I shouldn't be busy. Hakawa. She's a car and a hiking in a she went no mutiny. But like I say, I'm a shakache. Now say I'm a kifini guy and now by Kia, I'm saying Zaka, Kigina Makaranta, ah, when I get a Makaranta at Kinzaka, say they kabata in Tasso, ita. The same feeling to Gina Makaranta. In kuma kana so kai mata ababin ihsani ka sai mata fili ka gina mata makaranta wannan shine kaulin jamhurin malamai akwai akalliyan da suka tafi a cikin cewon misali zai iya shiga cikin wa fi sabilillah saboda taimakon ilimi ne da sauran makamantan wannan amma kamar yace kauli ne na akalliya gaskiya wato hidima ga ilimi da ma'abuta ilimi ga ka'ida dai kawai a bashi shi ya san abin da ya zaba yayi da wannan kudin
duk da lokacin sallah yayi to ka zama nan karshe komai sai gyara daga yanzu sallu ala nabiyil karim اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصلي على سيدنا محمد في الآخرين وصلي على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين